Assalamu alaikum masu sauraro. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Arewa Online Media TV. Idan wannan shine zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, ka daure ka danna alamar subscribing da alamar ƙararrawa domin hakan shine zai baka damar samun daɗaɗɗun labaranmu da zarar mun ɗora a kowane irin lokaci. To mai sauraro, a yau mun kawo maka sabon labari game da shahararren jaruma ta masana'antar Kannywood wato Daso. Ita dai wannan jaruma fitacciyar 'yar wasa ce a ɓangaren raha, barkwanci da kuma role na fushi a wannan masana'anta tamu ta Kannywood. To mai sauraro, ita dai wannan baiwar Allah. To mai sauraro, kada ka manta kana tare da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Arewa Online Media TV. Ka kasance da mu inda za mu kawo maka cikakken bidiyon yadda aka yi jana'izar ta a garin Kano. To mai sauraro, ita dai wannan baiwar Allah ta rasu ne a yau ranar Talata. 30 ga watan azumi. To mai sauraro, kada ka manta kana tare da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Arewa Online Media TV. Ka daure ka danna alamar ƙararrawa domin hakan shine zai baka damar samun daɗaɗɗen labaranmu, sahihan labaranmu da zarar mun ɗora a wannan lokaci. To mai sauraro, ita dai wannan baiwar Allah a jiya ma ta ɗora bidiyo a shafinta na TikTok inda take yin wasan barkwanci na ganin wata. Kada ka manta kana tare da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Arewa Online Media TV. Ka daure ka danna alamar ƙararrawa inda za ka samu damar daɗaɗɗun labaranmu da zarar mun ɗora a kowane irin lokaci. To mai sauraro, muna fatan wannan baiwar Allah, Allah ya ji kanta, Allah ya mata rahama, Allah ya sa ta huta, Allah ya sa aljanna ce makomarta. Idan tamu ta so, Allah ya sa mu cika da imani, ka sa aljanna ce makomarmu, kuma Allah ya mana rahama, ita ma Allah ya mata rahama. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai albarka mai suna Arewa Online Media TV. Mun gode.